kun tuna mun karanta a Riyadus Salihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana Madina, sahabbai sun tafi jihadi suna wurin Sham karkashin jagorancin Sayyidina Sariya, yace aljabala ya Sariya, yace yana cewa Sariya ku ɓuya a bayan dutsen nan. Da suka dawo fa tafiyar kwana da kwanaki, da suka dawo yace mun ji sautin Amirul Mu'minin. To amma wannan mu zai yi wa cikin mu shi dai ya ce gaskiya kawai a rufe wannan kofar saboda za a samu matsala. To a bincika mana a tambayi malamai ko tunda dai bayan Allah ai ba sa karewa, falalar Allah ba ta karewa. To amma in hakan zai yiwu to me dabit, me ka'idar da za mu sa yadda ba za a samu yan 419 ba. Sannan kan mu mance kuma shaidanu su ma suna wannan ko na karanta mana athar din Mujahid almajirin Ibn Abbas, yace bayan rasuwar Abdullah dan Abbas bai gushe ba in ya tada sallah sai ya ga Abdullah ibn Abbas a gabansa. Mun tuna ko har sai da ya rike wata wuka ya shammace shi, yana ganin sa ya bi shi ya dumama mai, yace sai da naji danshi a hannuna, yace ban ƙara ganin sa. Da kai ne shi kenan kakakka ta yanke sada ko an samu karama. To mun ga yanayin yadda aka buɗe wannan ƙofar ake ta ƙaryace wani ya zo ya ƙaryan mafarki alhalin kabira ce min kaba'ir dhunub. Sallam ya la'anci wanda zai haka, ya ce na gani kuma ban gani ba, ya yi da'awar falala, ce ya gan shi da wani sun yi kaza, ko ya ce ma har an bani saƙon ne kaza. Wannan duka yaudara ce. Kawai in mutum zai tsaya ya ba Allah ya tsaya ya ba Allah. Ita kuma karama ta Allah tana da bambanci, kala-kala ce. Ba dole wai sai ka zama wani sai ya fahimci wai shi bai zama mai karama ba in bai zo da bakon abu ba. Wa ya gaya maka? Ai wannan ƙoshin lafiyar kanta karama ce. Ai ka dinga tunkarar ayyuka na alkhairi Allah yana baka dama kai karama ce. Zumuncin da zaka sadar karama ce, biyayya ka ga iyayenka karama ce. Takaitawa akan halaliya karama ce. Baka ga wanda Allah ya mulakanta ba su bai ba su wannan ba, ya raba su da wannan. To ka a takure ma'anar me karamar aje ai ta ƙaryace ba ka buƙatar kai ƙarya. In mutum yayi wa wani ƙarya bai kamata ya wa kansa ba. To wannan za a bincika mana ko Allah ya sa dai zai yiwu, dan in zai yiwu wannan kofa ce da za mu sa rai. Alaysa kadhalik? Na'am. To yace subhanallah, yace daga ranar sai na raina kaina. Babban darasin da zamu fita da shi anan shine mumini ko da yaushe kada ya gurur ya same shi, kada rudin shedan ya same shi, ya dinga jin cewa shi yanzu ya kai wani stage, ya kai wani level na tsoron Allah. Mumini duk sanda ya dada kusaci da Allah, duk sanda ya ƙara rankwafawa. wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Amma in kaga ana sama ana gurur, to la ilaha illallah shedan kenan. Shi yewa Allah kafullo, da Allah ya kai shi matakin daraja to sai ya ce Allah ma bai isa ba. Amma mumini na hakika duk sanda ya sake kusaci da Allah jalla wa ala sai ya sake rankwafar da kai, sai ya ƙara riƙe Allah ya ƙanƙame, sai ya daɗa raina kansa. To a nan gurin muhimmancin mutum ya dinga wa kansa hisabi. Kai da kanka balil insanu ala nafsi basira, ka fi kowa sanin alaƙarka da Ubangiji, ka fi kowa sanin inda raunin yake, ka fi kowa sanin abin da in ka tuna kake jin daɗi tsakaninka da Allah. To ƙarfafi ɓangaren jin daɗin, ɓangaren ɗa'ar, inda kuma akwai rauni akwai matsala, roƙi yafiyar Allah, ka roƙi kuma Allah ya cike maka wannan giɓin da raunin.